Ni ɗan Madobi Local Government ne. Daga Kwankwaso zuwa inda nake zuwa cikin birni Ƙwarai Gidan Sarki kilomita 25 ne. In kuka ɗauko daga gada iyakanmu nan da Kumbotso, ka ga ba zai fi rabin wannan rabi ba, bai ma kai rabi ba. Amma an kai mu misali Ƙaraye. Ni a matsayina ba wai na Rabi'u Kwankwaso ba, talakan Kwankwaso. Ai ba mu da wata alaƙa da Ƙaraye. Ina ma da ɗaukan mu aka mai da mu kura. Ina ma da ɗaukan mu aka mai da mu rano. Amma duk wannan dambarwa wasu da yawa suna gani kamar ana yin ta ne don a ɓata wa shi tsohon mataimakinka kuma tsohon amininka wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ai duk wannan mutane ba su sani ba. Magana shi ne daidai ya yi ko ba daidai ba. Ba magana ce ta ɓata masa ko kar a ɓata masa ba. Magana ce ta